Ja. Auta? Wa alaikum assalam. Ya kai ne na ziki na bai. Na auta da ya tafi kamun kifi. Kamun me? Kamun kifi. Kika bar shi ya tafi? To ya san yi da shi, nayi da shi kar ya je yaki. Ramin da ake mutuwa? To ya san yi da shi, ko kuwa zan bi shi da shi? To ban ga ta zama babba, zan san shi. Kike yana wata. Inna ce tace zan kawo mata kifi. Inna ce ta saka? Ita ta sani. Kifin guda nawa kamo? Man kama ba. Ba kamo kudi ba? Baran zuwan taka. To baba. Wai ala wallahi ba baba. Wallahi ba zan sake zuwa. Zaka sake zuwa da? Wallahi ba zan sake zuwa da mu. Zaka na mai inna ce dai godi. Zaka sake zuwa da? Wallahi ba zan sake zuwa ba. To mu gida. Ga nan to wala gida. To ka je duka na mara baba. Nan ne haye gida. Don tu. Mu dai.